Assalamu alaikum warahmatullah, masu kallon mu. Yau za mu yi bayani akan menene bambanci tsakanin wato mass da weight a physics. Mass is the amount of substance, wato shine quantity ko yawan abu shine mass. Weight kuma shine wato nauyin abin. Misali, yanzu mu dauki shinkafa kofi ɗaya. Idan muka ɗauki shinkafa kofi ɗaya, menene mass a nan? Mass shine quantity, yawan wato ƙwayan shinkafa da yake cikin kofi. To yanzu mu kaddara in an irga ƙwayan shinkafa da yake kofin, za a ga ƙwaya misali guda 500 ne a kofin. To duk inda ka ɗauki kofin nan, in kai measuring a nan ka ga mass ɗin 50 ne, 50 particles ne, to in ka ɗauke shi ka kai shi America, shi ma 50 particles ɗin ne, bai zai canza ba duk inda ka kai wato shinkafan. Mass baya canzawa duk inda aka yi measuring mass. To ko da muƙaddara a wata